gaskiya ne ba ga yanzu bari ma kai idan banda mun gyara masa da kai kai suka shigo cikin gurin da sai ka rubuta wani to da goma da idan mun da ya yi sai shigo cikin gurin sai rubuta Kwaro sarkin Dambe na Najeriya gaba daya ya daura hannunsa amma yanzu wanda zai fara masa waka bangogudi zai fara Kwaro waka Kwaro ya ce zai bangogudi ko sai da mana da sarki ya ce in bai sarki ba sai na yi ɗan da lafiya in ji corona virus
ya ce in dai bai sarki ba sai ya yi ɗan galadima cikin ɗaya za a yi ɗaya da Allah ɗaya na mana wannan Dambe ya yi